Dan Allah in kai sabo ne a cikin wannan channel namu, ka danna mana subscribe, ka kuma danna mana ƙararrawa domin da zarar mun saka shirin mu zai anta a cikin wayoyinku. To jama'a, a yau ne muka zo mu baku ɗan takaitaccen labari akan jarumi Umar M Sharif da jaruma Momi Gombe. Na san kun san dai Umar M Sharif ɗan fim ne kuma shahararren mawaƙi ne nan a Najeriya, har ma da wasu ƙasashe sosai na waje don ya shahara a waƙa. To har ma Momi Gombe kun sani dai yar fim ce kuma tana yawan fitowa a waƙoƙin Hamis Breaker da wasu waƙoƙi daban-daban, kuma dai kun sani ita ma babbar jaruma ce. To jama'a, domin buƙatar sauran ci gaban labarin da kuma labarin wasu jaruman da mawaƙa masu tasowa da babbuna, sai ku danna mana subscribe a Hassan Oscar TV domin da zarar mun ɗora shirinmu zai anta a cikin wayoyinku. Mun gode, mun gode.